Salamu alaikum. Alaikum salamu. Abinda ɗanka ya mu ni ba zan gaisa da kai ba. Abinda yasa na gaisa da kai cikon musulunci. Yanzu abinda ɗanka ya wa kanwata ya kyauta. Me ya faru? Ya wa kanwata ciki. Wasa ne. Ɗanka mana. Ni na ba wa ɗana tarbiyya. Wallahi ba ɗana bane wannan abu. Kana nufin ka ce mun ba ɗanka bane? Ai tarbiyyar da na ba wa ɗana na tabbatar maka ko mutuwa ne. Wallahi wannan ba ɗana ne ke wannan abu. Ɗanka ne, na gaya maka ɗanka ne. Saboda ina da hujjoji kwarara ɗanka ne. Na rantse da Allah zan iya dafa Qur'ani ba ɗana bane. Ba ɗanka bane? Na rantse da Allah ba ɗana bane. Ni ba ɗana bane wallahi. Ba ɗanka bane kace? Wallahi ba ɗana bane. Allah ba ɗana bane. Ba ɗanka bane? Baba? Ni ne mana. Wasa ne. Kaji ya faɗa. Wallahi duk abin da kuka yi yana nan na yi rikodin ɗinsa. Ai shi magana iriska. Wannan magana ya riska ya faɗi gaskiya. Ciki. Ka tabbata wasa ne. Abin da za a yi na fuskanci cewa da ɗan naka da kai ɗin ina ganin halin ku ɗaya. Abin da zai raba mu da ku 'yan hizba zan je in gaya wa. A'a. Dan Allah dan annabi ni abin lokaci. Wannan zon ji. Abin da nake so lokaci mu. Kai ne ko? Shi fa da sky. Mun gane da sky ba. Sky lokaci.